Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo ta inda za ka siya cryptocurrency wallet. Za ka siya kuma ka sayar ka don samu ribanka insha Allah. Zan nuna muku ɗaya bayan ɗaya, kuma zan bar muku link ɗin a description ta yadda za ka shiga Play Store ka yi downloading na app ɗin, koko in a Android ne Play Store, idan a iPhone ne sai ka shiga App Store. Idan ka zo ka sa wajen search nan sai ka sa Binance. Ana sa Binance ma kawai. Idan ka zo wajen sa Binance, idan kana sa Binance gashi nan ma zai kawo maka. Idan ka yi searching na farko ma abin da zai kawo maka kenan, Binance Bitcoin Marketplace. Idan ya kawo maka wannan abun, so ka lura gashi nan ka kula da wannan Binance ɗin, shi za ka kula da shi. So idan ya kawo maka, abin farkon da za ka yi kenan, gashi nan sai ka danna download. Idan ya kawo maka sai ka danna install ɗin, ka jira shi ya yi installing. Gashi nan 67.40 MB. Bayan ka yi downloading nashi sai ka yi installing. So idan ya gama installing sai ka danna open. Idan ka danna open ga abin da zai bude maka nan. Idan ya bude maka sai ka zo nan wajen ka danna wannan abu, ka zo nan gashi nan ka danna wannan abu, wannan. Bayan ka danna shi, so zai bude, zai kawo ka nan wajen. Da farko ma zai kawo maka register ne. Abinda za ka yi samu email naka ne ka sa a wajen. Bari sa email na saboda dole za su tura abin nan confirmation link zuwa cikin email. Sai ka sa email, ka sa password. Bari zan sa email na. Zan saka email jama'a da Allah ku duba. Misali ka sa sample09@gmail, ko ka sa sample0009@gmail.com. Password ɗin idan za ka sa strong password. Ka hada da symbol, da capital letter, small letter, da kuma abinan, da kuma numbers. Saboda ya zama strong password ne, ba yanda kowa zai iya ganewa ba. Saboda wannan wallet ɗin kamar account, ya fi ma account naka na banki ba. Abubuwa ne ba kaɗan za ka rike a ciki ba, kayanka. So bayan ka gama sa wannan sample ɗin 009@gmail.com, sai ka danna wannan arrow. Ga arrow nan za ka danna. Wannan arrow yellow ɗin nan idan ka danna shi, sai ka jira shi. Idan ka jira shi, ga abin da zai kawo maka na farko kenan. Sai ka ja shi ka kawo shi tsakiyar nan ta yadda su suke authentication kenan. Yawwa, ka jira shi. Yawwa, sun tura verification zuwa wannan sample email ɗin. Yawwa, sai ka shiga cikin email ɗin, sai ka kofa wannan lambobin. Gashi nan zan nuna muku a arrow, wannan lambobin nan. Wannan. Idan ka kofe shi, sai ka je ka sa shi a wancan wajen. Misali yanzu haka idan na haka, sai in danna copy. Idan na danna copy sai in koma wajen Binance ɗin, sai in zo in yi pasting nashi, sai
Idan kana danna paste sai ka danna submit din nan. Idan kana danna submit ga yanda zai kawo ka kenan. Wajen yes, have you purchased cryptocurrency before? Suna tambayan in kana so ka danna nan skip kawai. Idan kai sabo ne ko tsoho ne suke tambayan ka akan harkar cryptocurrency sai ka danna wannan skip ɗin. Ga arrow ja ɗin nan na nuna muku. Danna skip ɗin nan. Kana danna skip, so akwai account verification. Suna neman account verification ne directly. So abin da za ka yi sai ka zo shi ma nan, kana zuwa ka zo ka danna wannan account verification ɗin. Wannan kenan. Ka zo ka danna wajen yellow ɗin nan sai ka yi ka wajen verification. To jama'a a nan ne ake ɗan samun matsaloli. Dole ya zanto kana da ko national ID card, ko kana da driving license, ko kana da international passport. Idan ba haka ba za su taɓa yarda ba. Ba wai a ce kasafai za ka shiga harkar crypto ka zo ka shiga mutum ya je musu wani abu, a'a ba zai yiwu ba. Sai ka danna wannan start ɗin shi ma. Ya san cewa daga IP na daga Najeriya yake. Sai ka zo ga nan first name, ka zo ka sa first name. Misali nan gashi nan wajen first name, in akwai middle name ka sa, in akwai last name ka sa nan. So ka zo ka danna wannan arrow shi ma na date of birth ɗin. Sai ka zo nan ka sa address naka a cikin nan. Sai ka sa postal code, shi ba dole ba ne. Sai ka sa city, daga wani gari kake sai ka sa sunan gari shi ma a nan. Bayan ka gama sa wannan ɗin, so bari in saka saboda privacy da Allah ayi haƙuri jama'a. So bari. To jama'a gashi nan na sa information nawa ɗaya bayan ɗaya. Abin da zan danna kenan yanzu sai in danna submit. Submit a ƙasan nan. Gashi nan. Arrow na ƙasa na ƙarshen nan sai in danna wannan submit ɗin. Zan danna submit ɗin da Allah ya haƙuri. Ina boye abubuwan ne saboda privacy. Ai haƙuri da Allah jama'a. Kar ku manta ga inda na sa first name ɗina, ga inda na sa middle name, ga inda na sa last name, ga inda na sa date of birth, ga inda na sa address street da nake. So ga postal code ɗin. Idan ka sa a Google ma inda kake postal code zai nuna ma idan akwai. Akwai ma kai. Duk inda kake ka sa a Google ka ce zip code ko postal code na anguwa kaza, gari kaza ka sa zai kawo maka. Ga kuma city da nake, garin da nake shi ma na sa, na zo na sa. Allah ya haƙuri saboda privacy ɗin yana da important sosai. So bari zan danna submit ɗin sai in ci gaba. Ai haƙuri da Allah. To jama'a kun ga abin da na sa, ina danna submit ga abin da ya kawo. Ya ce identity verified. Hasan daɗin hakan ma ba da ke. Amma ga shi an riga an yi verify na account ɗina. Zan yi in je kai tsaye zan shiga wajen ga arrow nan zan nuna muku. Sai ka zo nan tunda kana Najeriya ko kana Africa an yi banning cryptocurrency, ba zai yi kai amfani da bank deposit ba. Nan ɗin misali idan kana da wani wallet crypto za ka iya kai sending zuwa cikin nan. Nan kuma yana so a yi amfani da bank. A nan ɗin an riga an hana. Abin da za ka yi amfani da shi kenan wannan wajen karamin ƙasan nan za ka zo ka danna wajen. So idan ka danna wajen sai ka jira shi. Okay, yana neman valid identification. Yana neman kamar national ID card. Misali in national ID card ne gashi nan, international passport ne.
gashi nan. In driving license ne gashi nan, za ka yi amfani da shi su yi verifying naka kafin ka wuce. So abin da za ka yi, idan kana da national ne sai ka danna national, sai ka danna continue. Abin da za ka yi, idan kana da national ID card slip ne, ka yi amfani da wannan. In dai hoton shi za ka danna sai ka danna, ka dau hoto ɗin ka danna wannan, ka yi allowing nashi, zai shiga wajen sai ka yi abin nan nashi. In dai ga bari dai zan nuna muku kaɗan daga cikin abin. In dai abin nan ɗin ne front page ɗin gashi nan, in dai kuma back page ɗin ka sa shi gashi nan. Idan kana da full national ID card sai ka danna. Idan ka saka su, misali bari in sa ko da wani hoto ma daban a wajen. To jama'a gashi nan na sa back and front na ID card ɗina, national ID card. Idan baka da national ID card slip, national ID card slip kake da shi, ka sa duka front ɗin a matsayin abun nan, front da back ɗin a waje ɗaya duka za ka sa. So bayan ka yi uploading nashi, abin da za ka zo ka yi kenan, ka zo ka danna wannan arrow na ƙasan nan, wannan ka danna continue. Saboda jama'a ba kasafai za a karbe ka ba fa, ba kuma wai za ka zo ka da creating ta account kala ba. Da dai ana amfani da BVN, yanzu dai kwanan nan an daina. So yanzu idan kana da national ID card ko driving license ko international passport, idan baka da shi ba za su ma yarda ka fara wannan kasuwancin ba. Saboda akwai privacy protection da abubuwa da yawa na fraud. An haka KYC naka sai an tabbatar. So yanzu abin da zan yi, dan danna submit kenan. Idan na danna continue a nan, suna neman hoto. Ga inda zai kawo ka kenan na farko. Za ka yi uploading na hoton ka kenan a ciki shi ma. Da Allah ayi hakuri fa, procedure ɗin yana da ɗan wahala kaɗan. Hakuri za a yi kafin ka shiga wannan kasuwanci. Za ka zo ka danna wannan nan wajen, ka danna, kana shi danna zai sa ka cikin wayan kaɗan. Ka danna wajen hoton nan kawai. Idan ka danna ga inda zai kawo ka, zai ce take photo. Ka dau hoton kanka ko ka yi uploading hoton. Misali bari in boye sai in yi, bayan na gama zan yi muku submitting. Da Allah ya hakuri jama'a. So idan ka yi submitting na hoton, a jira shi ya kawo sai ka danna wannan continue. Har yanzu ga inda zai kawo ka jama'a, ba zai yarda ba fa sai ya tabbatar cewa kai ɗin kai ne. So sai ka danna wannan kasan green na kasan nan, za ka danna. Saboda ka danna sai ka zo ka yi begin verification. Ana cewa avoid wearing hat, kar ka sa hula. Avoid wearing glass, kar ka sa glass. Avoid using filters, kar ka yi abin editing na hoton. Use enough lighting, ka yi amfani a waje haka, kar ka yi amfani da shi a cikin ɗaki ko wani waje mai duhu. So idan ka danna wannan, zai kawo ka, zai ce kai moving na kanka left kaɗan, ka bude idonka, ka rufe bayan dai za a gama verification ɗin. Kawai shi ma zan yi shortcut sai mu wuce, ku yi hakuri da Allah. To jama'a, idan aka gama verification process, ga yanda zai kawo ka, kaga ka duba nan zai ce verified, ka gani ba? So zai ce verified, duba nan ga user ID ɗina gashi nan, ya ce verified. Yanzu zan iya in fara kasuwanci a cikin Binance kenan. So idan ka gama wannan ɗin, kai abin da za ka yi, ka zo nan, ka zo Binance Lite ɗin, kar ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi wani waje daban zai kawo ka shi ma.
So ni bana so amfani da Binance Lite, saboda haka zan kashe shi, zan yi open nashi zai kai in asalin Binance Pro. So ga shi price na abubuwa a ƙasan nan ga su nan. So yanzu zan nuna muku ta yin da yanda za ka yi depositing as a Nigerian ko African man. Saboda a Nigeria musamman an riga an hana, ba zai yiwu ka yi mu'amala da wannan abubuwan ba. To abin da za ka yi, ka zo nan ƙasa, ka zo ka danna deposit a nan wajen. So ga deposit, ga shi nan ina nuna shi a abu, ga deposit. So idan ka zo ka samu wajen deposit nan ka danna shi, sai ga inda zai kawo ka yace PIT ko crypto ko PIT. In dai PIT ne kuɗi ne, amma ba za ka yi amfani da wannan a yanzu dai. Ka zo dai ga wallet naka na crypto a ƙasa, ga wallet a ƙasan nan akwai wallet a rubuce ta inda yake nan ƙasa, ga shi nan na ƙarshen nan na right hand side. Ka zo ka yi amfani ka danna wallet, idan ka danna wallet ya kawo ka zo ka danna nan. Misali ka zo ka danna, idan ya kawo ka sai ka zo nan, ka zo ka danna nan P2P a sama, sai ka zo ka danna P2P nan. Idan ka danna P2P ga inda ya kawo ka nan. So buy, ga buy a nan, ga sell a nan, ga transfer a nan. So abin da za ka yi ga shi nan, ga buy ko sell, ga buy, ga sell, ga transfer. So abin da za ka danna na farko kenan, ka zo ka danna buy ɗin. Ka zo ka danna buy, misali USDT ana amfani da shi kamar naira ne a ciki. Naira da kanshi ma akwai idan kana so, akwai NGN ga shi nan. Ga NGN naira nan za ka iya ka ɗauke shi. In ka danna NGN naira sai ka zo ka danna wannan buy ɗin. So sai ka zo ka danna buy, ga inda zai kawo ka. Idan ya kawo